karan jiya ma wani ya bugo min an yi aure da ciki, shi saurayin da zai auri yarinyar ya mata ciki, sai bayan an tare da yadda ta je gidan sai ta ga tana tofar da miyau. Ta ce me ya faru? Ta ce ciki gare ni kuma wata 3. Ta ce yin auren nan ko sati bai ba a samu cikin wata 3? Sai ta ce to bari ya dawo. Ya zo ya samu yar ya mata bayani cewa lalle shi ya mata ciki kafin a yi aure. Ta ya za a yanzu? Shi ne suka bugo min suna neman fatawa. A bar auren ya tafi haka da wannan cikin, ko kuma a ce ta dawo gida mutanen unguwa su sani, ‘yan uwa su sani, dangi su sani cewa da ciki aka yi mata aure. Labari ya fantsama, wataƙila shafi mutuncin uban da na uwar da na dangin, da na ita kanta matar da ɗan da za ta haifa da kuma mijin. Ko ku ai shiru a rufa wa juna asiri, a ci gaba da zama da ciki haka, a haifi ɗa tun da shi ya sani, na'am, ita ta sani, ga kuma yadda ta sani, ga kuma ni da aka wa fatawa na sani, amma ko ba a san suwaye ba. Ta za a yi? To shi ne na ce musu to, in za a bi ta mazhabanmu ta malikiya, mu malikawa ne, amma wata muna fita daga malikiyan akwai wata maslaha. Na ce in za a bi ta fatuwar Imam Malik wannan aure bai ba, za ta koma gida ko a kai ta wani ƙauye ko wani gari, ta zama har sai ta haihu. Idan ta haihu sai kuma a jira sai ta yi jini, domin wannan haihuwa ba zai zama shine istibra'i ba, tunda haihuwa ba ta halal bace. Sai kuma ta yi jini 3 a wajen wasu malaman ko 1, in idda ne na aure ko istibra'i ne na zina, sannan sai a dawo daga baya kuma a sake ɗaurin aure. In kuma za a bi ta almajirin Imamu Malik al-Imamu Shafi'i, shi kuma ya ce wannan ciki ba zai hana a ci gaba da wannan aure ba, amma da sharaɗin ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Amma ta zauna a gidan, ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Idan ta haihu to shikenan wannan aure za a ci gaba da shi, saboda al-ma'dumu shar'an kal ma'dumu hissan, abinda babu shi a shar'ance, wato ba daura aure a shar'ance aka samu dan nan ba, to kamar shari'a ma bata san da shi bane, shi yasa ta kore shi daga uban, ba zai gado ba. Na ce to